Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma baya ga haka kuma ina ji yau gade da bayan saukan Qur'ani akwai kuma wasannin da na rayu da aka asa samu mata. Bayan shin an kare gode ranar Asabar ina ji wuraren karfin 6 akwai walk da da shine dai da motsa jiki da kallace cikin nima duka baki daya dukan kowaye ne da kowaye da ya zo yin jiki. Shine na farko akwai zaban mawa akwai gurin sawa akwai fulana mawa akwai tambawa das ne dai kabilu ne akan da kan guda goma dai dai ina ke ce it is a lesson ko chapter 4 gurin ne da asa saban nan wasa kuma yi wannan wasa an kare akwai wasan da wakai kuma da za a wasan da wakan kuma shi kuma marance duka za a yi shi bi ma'ana ranar asa ranan Lahadi shine kuwa uban ina ji shugaban kasa ma da kan shi ya yi jiki ya ce ba yi abin shi domin shi kuma mazaunin Nima ne yanzu vice president mu shi kuma ya ce ai shi kuma mazaunin Nima ne shi yasa duka suka ce sun yi jiki shi yasa ina ji kai da kake cikin Nima in dai ka ji wanka ka bar ya wuce asatan ma wasan gargajiyar ne ka zo ka gangan da zaman rawa na su gori a zo ka gankan da can ba ma za su yi yake yake wuka shi sa ina jin gayyatar da kuke yi da mutane kuma kenan da kuma mafarin abin da kuka gani ba. Wannan lokacin da kika gani lokaci ne lokacin da masarautar da kanshi shi sarki aka nada shi shine wannan lokaci ne da yake samun wannan shekara abin da yasa aka samu wannan lokaci aka cire shi asata aka yi wannan kuma dai abin da zan gaya muku ni ma dai tana nan ni ma ba wuri ne na tashi hankali ni ma wuri ne na cikin kwanciya kuma ina jin dukkan jama'a da ke saurara na don Allah su sake jikin su zai mu duka mu yi guda.